أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفرقان مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. Ahí va a salir la muerte.
موتا نجسكيا الله زيام لقو الموتا الله شيما لك موتوا والحياة الله شيما لك عدوا وإذا ما قدر الله لأكبر جمتا وإجر من نبع على نجاو عمال لما أتا هو وعد قوان بيهو الله ناعا يكريت الله المعصوص من إغادة والشيحة من كما جوانا قمتا شيئا وقال الذين كفروا إنا لا إلا إفك افتراه وعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا ثم شرعت آلاتي بيان أهوال الكفار سنة الله شكتم بيان أهوال وحكايه اباعيل ده كما حكايه قناه بنتهوس والمنى ذلك من جسوا ومن ذا عليه عليه ما ده كما ده اكدي سوا كدي دكان سوا بعدايا وقال هذا بعد فقال وقال الذين كفروا ورسوا كامل يسنتي ان هذا وان القران يزمو با الا يفسقي azimun kariya in tarawu mamadu wannan makure kakita wa ada wale kuma aka wasu mutane na da masu kade makawai ya bare o malin da wasu ne mutane ne tai ala da ala Allah mu dauke sarki ce bakar da zulmun wasu lalle sun zo da zalunci sun zo da kiri قران كامل تو كزمان نتاك اي بيما بجعل المعجزة سميا قران وان ابو معجزة يبقى الكريم تلقى عن القاطع وقال لتاني ما جاءوا به من الظلم وظلم ابدا سوء قدوم زالو شيء وكما كري اما سوء وشيء وقالوا asalin awalin karayara yana a mutane faru a kasi kun karayara su a yan suratin bukami kuma wai wannan karayaren ta taba ha shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi kwamin fita yi ita sahaya ba fita ai a mara gaira wuya a mutu wani sun fita da daga rubuta daga rai wani sati wani sun hana mai kwamin fita yi wura ya karɓar da wata mutane yatulla ana karanta da qur'ani ana karanta da alegari liya fazalu shafati yau da karanta mai buratan sariya wa asilin da yammaci gudwatan sariya wa asilin da yammaci qala ta'ala rada alaihim anna bada gauraki a kasu wannan magana ta subata da kya yau shi wanda yake wato ummi ake cewa yayi kofin na abin da zai karantawa kuma ana karanta mai sariya da yamma ba haka ba ne waɗannan mutane kada ta kai ƙarya Allah yana bukata Allah bai kushe ba a
kura me gabara na le numi rahima allah me jim kela min gani so akhara ya ni kanta da kuwa tu azaba wa lam yu'ajirukum allah me gabo ta ko be hali ta ni anna ukana ka kura rahima na ba allah ko din kira azaba ai kai ni ba na chan kashi allah sabu kama dai ko ci ba وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا وقالوا سنكتي وي والنوازي شكي منا ينأتي ومزوم إيماني ta Allah duk abubuwa daga wasu wata gare ne haka ma da hada rasul mi ya tabbatar ma wannan manzo bai da wasu Allah ya yi gushi wa qadillahu mawsula an hada bi musa kharijan an awai al arab wannan rika na gana an gani lamu din da hada gabobin rubutu larabci أنا أربعة وهذا المصحف سنة أما ربط المصحف لا أصبار قرآن يقبل لسنا عثماني سنة إلى لا تغير ما أجدنا إذا كان كان هذا كبير قم إلى رجل مسا وانا مجون وانا منظوم يا برد آخر جانج أنا منظوم جانج Jawa, wajah ini. Wajah si bela semua kemana dia kasumi? Walau jawa tu terskiri jari, wajah mana? Aku mahu kau lihat. Yang kau lihat. Karam jawa dah kerja ni mahu mana? Ah, ni mahu dua jam je. Kasih aku. Wajah tu dia tu rasulah dia edit ini sekarang. Jadi lah. أي شيء ونرى أبونا وأي سبب حصل لهذا الذي يدعي الرسالة ونرى أبونا ونرى دليل الناس وأن من تشكي منصونا هذا قومي يقول لا أخير جديد كما نقول كما نقول إما زونا كي تشكي دعا سكري ويبشي بلا سواك الكبائي ابتغاي الاسم كنا زواك سنة دون نيمة وكي ينا نيمة نجي أزي كما نقول كما نقول إما زورا لولا محنة هلا محنة أنزل إليه أجسوا كريش ملك ملائكي ويكون ما هو نزيرا ملائكي يزم يكرر كتارش يسجب كنا كتارش إما زورا الله أنا أجد ملائكي إيه يوأز مزوج أو كسكيانا الله يقول wayar da shi shiwa don mi hadisi ne sama hali mutane ba wannan ko saboda da kusuri na nazarin su da kusuri na fahimta su kuma sun takaita ga rashin maksusat wai in haka na dan mi baya haka amma su ka ci gaba da cewa Thank you.
au ko kuma takunu lahu jannatu ya zaina alamu ustadu kuna ya kudu min hawani kijiga ya ita chukuna imma zon Allah na tuwa ima metalele ya kuna wata ya ita chukuna ya wani Allah ya bashi mana kamali da hakina kamali tatika da haƙai da haƙar yarisrikli wato irin shugabanni sarakunan ungunne ko kuwa yadda take ga raisul fallahi wato sarkin noma yadda yake da gona ga ta ɗiba ɗaya ga yana yadda take ga bayan sarakuna ko kuma ya san tijar yadda yake ga ƴan kasuwa manya wa kasuwar kosa ana gona wanda komi ana samu cikin gonan nan ko bayan wannan ba su ka daura da ba da masu gari da abin nan manoma manyan manoma da manyan ƴan kasuwa su ka daura da ba to irin yanzu suke da gonaki ana samun ƴan kasuwa ƴan mangoro ƴan abin nan ana abubuwa a sunan itaji ne aka cikin su to don me in shi manzon Allah na don me ba ai wannan gona ba mu zan baya gari muna ci tare shi sai mu bishi kai sai an ci ambasu ya kudu min a'ainin simari ya ba ya kubi da ai sunita ko bi karatin na ku ko ni karatu ci asu kenan bin dole ai na han kaja wai kullu huma sai to ale na dia sai zai na da kadaranta aka buri ta sunna muna ci baya hai wa qala zalimun kahere sun ci wadanda an azabu mail mu'minin in tattali kuna ma tattali kuna kai babu don kowa in la ba don sai nan shi mahsura wanda aka yi wannan hankali mahadu an an yaudar hankalin sa magaluba alakali an jaki aka hankalin sa kunga karshen su sun gama don su ji mamma Allah ta kuma wannan magana ba ba Allah ya ji bin masul sun ji ma wannan akwai gari ga hankalin sa wal muqtadi da muqata ila ma yuku ga bakin yake ci wa ila malaki zuwa ga malaiki ya kuma a umul amri wanda ke tsayawa tare da cikin umurni fadal sun bati da zalika da wannan annabi da ka bari shi kina wala ya saki kuna sabila ba su da iko bin wata hanya da rika hanya ile zuwa ga abin da su mata da wannan hawa kai jama'a wannan bibe gani ba sai ne Allah shi ne تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا ومن مغنى لسوء سنة مغنى الله أبي مرادي هذا tabaraka albarkokin Allah sun yawaita ta kasar kai alkhairi ya yawaita na Allah zai wannan insha in ya zo ja'ala laka khairan min zalika zai sanya ma abin da yake wannan alkhairi na da mu ko wani abin su ka mata Allah zai kalu wa sun fada ne ta zira taska au sani ko kuna ya Allah ya so zai sanya ma jannatin aljanna wacce ta lafiya jari min ta ji alƙawo da kuran mutu na gudana aikin duniya tun duniya ya Allah sun tun da duniya sai Allah baka ta da ta kuran mutu na gudana kumi da kumi ya na musha da shi yaso ai ne mushi ba shi ya aika da lakin da naira to tun da Allah ya so ya ba shi ta lakin ko duniya ya bai wa ja'al Allah ya sanya bil jazm ya sanya daga gare ni kuskuren bena ai bi kira da rabbi sina
إلا الله يا أبو هكا والله يا أفر مال الدنيا كان لك أنا شون هكا الله يمر تاني وشيك أبا بل كذبوا بالساعة وأعطينا لمن كذب بالساعة سعيرا ثم تكن السياق سنجا لما كان يجيك أبا to wonder do you get it and yama if you buy that in an yama don't be in one of them and the movie and that how would I get it Allah is at an amount of time we look at that as a year of Ugani Halakam the man can serve a body in the inside of the yama now Uta Uskirani Habaka Mushtada is an enemy Allah can you believe to Jibba إِذَا رَأَتْهُمْ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ سَمِعُوا لَهَا تَغَيُّظًا وَزَفِيرًا إِذَا رَأَتْهُمْ إِذَا إِتَوْتَ تَغَيُّظُ مِنْ مَكَانٍ لَكَبَغِرِ بَعِيدٍ نَيْسَ أَنْتِي أَنْوَنْتُ wata tana ganin su daga tiyar shekara 100 gurgurdar ta shekara 100 ita leke su samin lahata ga yusa ana ji gare ta saboda tarkar tana sauri su zo galiyana ta fasa kagar ba da kama gushi kama kama mai gushi ya za a gani ya sadar hukunan tuke sai cika mina gare da wata hira da sauki sauka sauki ne da tsari a wasu ma a kaɗe zuru ya taɓo da sanisa da bakin ta yi shekara da ita ga su wala tana sa hukunci masarka ga mala'iku da ake da sarkarta ko wata sarkarta da mala'iku musa amma in cikin wuta ta ta musa kowa sai ya yi da ita Allah ya shi wa wuta وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا وعيد المتقون نعم
muka tujuan na aya Allah na yamuna gargadi kuma na jawo hankali qul kace na zalikal mas'ul min al-wa'id wasifat an-nar shi wannan adan an fato na kake da suka huta abin tambaya shi kai shi yake wato shi wala shi karo karo yake da huta jama'a shi yake an ko kuma abin da yake da tulun da yake da bawa allati wannan ukida al-muttaquna ukida al-muttaquna wanda Allah ya kawo ta ga mawjin sura ashiriki kaitu wa sharri da sharri al-muttaquna li shirki kullu sharri sharri kana law ta zama wa yusufi ilmi ga sanin sa ta'ala jaza'an sakamako sawaban sakamako masira makoma marja makoma duk wanda ya bi mashiki ko bi mashiki to makoma aljanna wala yaje dan adam ya zaba shi wannan shi ya kai ni ko aljanna dan ta ya ni anda ba ma aljanna ita aljanna lahum fiha Bukan kita ada sahaja lima.
وتسهيل أو إدخال الأذن بين المصفى أخرى وتركه دوبا اسم وان أأنتم قوى أتدنتم قوكم كبت إبادي باينا أو لا يبدأ قام تكتوز به قاوان النسوكة يسوسون كبتا ما قاوسون سوكني قوكم كبتا باينا أو أأنتم قوكم أبكى النسوة كنت لا يجب أن بأمركم إياهم بإمالكم تقول لهم هو سبوتهم أنا أبغاد أمس أم هم كوكو سوا دول لسوك باتي أسر إلى هنيا يعني كان حاجة حاجة قسقية بمسونا قال لسوك دولني بإعراضي تبجلوس أنا النظر السعيني يقومي إنقاتتي وأقول شيء النسيء تقول شيء يوا بيت نسيء kasawon na baci wa don bai da shi da cikin mai nasiya inganta shi ku kun da banda wannan gabani na wa ka أنهم على أجواء المطار كايكاً
tabi'a kai tabi'a ka duwa ka bai sai shine Allah ne ya ma da Allah ya ce wallahi a shi Allah ya gaba kai ni ba ta wani ya san ne kai jama'a to ba ga sani wannan ba ku da in gobe fokiya ko kaliya ko da ta tiya ai la antum wala ba ku da iko ba su sarban karkatar da azaba kamar mutum an lil azabi an Allah ji to ba azaba shi ka zama ya ko ta da baba yanzu ku wala nasaran ba ku ne bai tanku man allahu min wanda take a azaba ta kunta Allah shine na karshe baba wa man yazni duwane minhum cikin mizuku mana dan dana mai azaba kai bila azaba ba ina ga babu kai shi ne babu azaba ai mutum amma ya shi ko jira wa ma arsalna Ma'aniki
Allah ya sanya jaraba tsakanin mawadaci da matalauci. Duk wanda mawadaci ya kawo matalauci da waya ya gode mai huruma. Sai ya ci gani da kasa. Allah ya sa wannan jaraba. Mawadaci ko ta hankali. Don da basu. Kuma ya halisu kai sa kuma basu. Jaraba ta Allah ya sanya. Sannan Allah ya sanya wa mawadaci a abin da matalauci jarabtuwa da mawadaci. Matalauta wanda ba su da hankali da mawadaci. Kuma ya halin su. Duk abin da aka yi ta waɗanda ne nan. In ba don da ba, in ba don da ba, kai in ba don da ba kai samu. Ko ba kan nan. Sahih bin Marin an sanya jaraba ga wanda al-lahiya da mara lahiya. Mai lahiya kullum nesa nesa ke kuma mara lahiya nesa. A lokacin mutu gare? Ba a nanu sare ne. Ko ba kan nawa? Yanzu ka duba ai kaga mutane ga sunan da yawa wanda a ƙwarata ku gudu gani. Don mi? Corona. Allah sawa. Corona kai ga. Allah. Azumi ga da aka shawo karatu ga kai tafsirin Qur'ani da addu'o'i. Allah ya gaba da ki Allah. Kuya kuya. Ka gwa ba to kusa ga Ramadan, Ramadan lokacin karatu Qur'ani. Da yake kuna kasa shi Usman. Azan Abdullahi. Karatun Qur'ani ne ba ba. Kun kai kai Allah ya bari. Allah. Allah kare ya bari. Amin. Girma ga Allah ya taimake shi. Amin. Wa sharifi bil wadi. An jaranci madaukaki da wannan bai kasa sadaraja. Shi wanda an da madaukaki ya daraja gare shi da kullun wanda an kasa gare kamar yana son yin mai. Wannan da kana mikon ku. A mi shiga lukai yi waka ita. Wa rasul maqsusun bi karamatin nubuwa. Manzo an kebance shi da karamci na annabta. Ni ma wannan duka. Fitnatan fitnatan ala sharafin nas min al-kufa. Manzon da an kare ku shi ma itina na ga manyan mutane manya masu ciki na kahirai fi asali lokacin sa wa kazalika al-ulama haka nan malamai wa kamil adali da masu hukunci adalai wato su ma da rabta na ga wasu garin su ke malamai sun mata musu don ya gode gaskiya ai shuru ka rabu ko abu kai jama'a wanda kasa wanda kasa gura gudu mu amin da kauli laula nuzila hadhal qur'ana ala rajulin min al-qaryatayn azim min hana a ji da wannan alqur'ani akan wani namiji ga wadanda alqariyu daiba da dinnan da makka a sai a ni hana a ji suwa wasu mutane murali ba masu hana ba suna ganin ni da su samu ba wal bidalat abin da yake cikin jina a ni asura da mubtala al afi al muafi wanda an ga jarabta shi a sada wanda da ba da wanda da ba da wa ya hadru al afi al mubtala wanda an ga ba lahiya ya walakanta wanda an ga jarabta awai kurul alana ko ko na kasa yace fi kullu cikin kowane wani da muka amana mali la aku da kala ala bisa ba maka mawani ko a sama kan wanda an kasa kan yake don mi mutum mawani ba fi kullu da kowane Allah ya yi ku haka don an ba ta zuwa kuna kuni
alamat sama urus aja lah kuku kuki. Mema uti uti bihim ya mina kita tu kurish istiwa mana lah. Aye is dulu beh aku. Wasam apa dia kerja mah aku ni macam ni mah. Anya ada sepuluh ribu rumah macam si an madai. Kau ni ekar sekarang ni kerma. Zalik ane lada ni berhasa. Ruya ane di terda ane musanya ane bismillah bismillah. Wailul lil alimi min al jahil heto ga malami daga jahil bona ya tabbatar malami daga jahil kullun abinda jahil ke gani mallaman gaba ko ba ta yasumu zulmu wa ina wailul lil jahil min al alim heto daga jahil daga mallan kun ya tabbata jahili daga mallan kullu abin da mallan yake gani shi kuma kai jahilan ga jahilan maza wailul lil maliki min al mamluki heto daga mai mulki daga talakawa ne wailul lil mamluki min al maliki heto daga talakawa ga mai mulki kullun abinda mai mulki gani bai cinta sama talakawa hadd hurmi Allah ya kullu abinda laka gani mai mulki ne sama gani kai ya mana mai ba ya san gomai wailul shadid min al-ba'id bone ya tabbata ga wanda an bai rauni ga mai gani wailul ta'ib min al-shadid bone ya tabbata ga mai ƙarfi daga mai rauni kullum gane ne don da ke jini kuma da bai da kai rauni ga shi ko don ne ba ku sakar wala ya ta gudu wailul sultani min rawiya kai to daga sarki daga talakawa ne wailul riya min sultani kai to daga talakawa da sarki su kowanne daga cikin waɗanda ya bada haƙƙin da Allah azab وقل لبعض الفتنة ساجي وساجي والله جربان وقوله تعالى وجعلنا بعضكم لبعض الفتنة تصدقوا وقل أقولي ثم يقول لجنم مودا تاسو يقول لتلكا تلكا تلكا سو يقول لمودا مدى وكاسو يقول لأودا لأبا سوء أجلنا درجة كسا ما درجة كسو يقول لمسطور كدرجة ما لمسو يقول لجاهل جاهل سو يقول لمعلم الله masu mulki su yi hakuri da talaka talaka su yi hakuri masu mulki sarakuna su yi hakuri talakawa talaka su yi hakuri sarakuna su kuma Allah ya yi muku hakukuna hakuri to shi hakuri an kira shi dole ne ne an ji wani ya hakuri kace ban yi wala aka yi hakuri ya aka ce kai hakuri kai aka na ganin sa cikin kake ya ga na kai yanzu aka ce muka hakuri daga shi kuma ya ce da bai kota افتر الكون لألف